kamar yadda muka bayani za mu bidiyo ne akan yadda ba za a taba iya hake account ɗinka ba na Instagram idan ka canja wannan settings din. To saboda sanin wannan settings din ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Muna godiya. Kai tsaye kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel namu, ka taimaka ka danna mana wannan jar alamar wato subscribe, zaka danna mana ita, sannan ka taimaka ka danna mana wannan ƴan ƙararrawar sadarwar, sannan sai ka zabi all, sannan kuma ka taimaka ka danna like a wannan bidiyon, kai like wannan bidiyon, sannan kai share, sannan kuma kai comment zuwa ga ƴan uwanka da abokan arziki. Muna godiya. Mu shiga cikin wannan bidiyon yanzu. A few moments later. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. A sabon bidiyon mu ne kamar yadda muka bayani, za mu yi bayani akan wani setting da zaka canja, wanda idan ka canja wannan setting din ba zai taba yiwuwa hake account ɗinka na Instagram ba, ba za a yi hake account ɗinka na Instagram ba, saboda idan aka taba account ɗinka ko da me aka yi a cikin Instagram account ɗinka, Instagram za su yi ma magana ko ma ta ina ne. Sannan kuma akwai wani secret application da zaka saita wanda zai zama da cewa shi kansa Instagram account ɗin sai Instagram sun baka wannan maganar, sun faɗa maka gashi ga code ɗin da za su turo maka, ko da misali a ce ka manta password ɗinka, to kaga wannan zai zama maka cikin sauki ka saita shi. Sannan kuma Instagram ba su taɓa bari a hake account ɗinka ba. To kamar kuke gani, bari muku dan hakuri na danna wani waje ba daidai ba. Kamar kuke gani yanzu mu shiga cikin wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za a yi wannan method din. Kamar kuke gani yanzu gashi nan, zaka danna wannan layi ne guda uku na sama. Kamar kuke gani gashi na danna shi. Kamar kuke gani za ku shiga settings na Instagram account ɗinku. Kamar kuke gani gashi nan. Kamar kuke gani gashi nan settings. Zaka riga ka danna settings. Kamar kuke gani gashi nan na danna. Kamar kuke gani to za ku shiga security na account ɗinku na Instagram. Kamar kuke gani gashi nan na danna security. Kamar kuke gani gashi nan zan shiga. Kamar kuke gani to hanyoyi biyu ne da zaka sa account ɗinka gaba ɗaya ba za a taɓa iya hacking ɗin account ɗinka na Instagram ba. Zaka fara zuwa ka duba applications ɗin da website da suke tare da Instagram ɗinka, wanda za ka bata a ce ka cire su. Kamar kuke gani gashi nan haka nan gurin can ƙasa na ƙarshe, za ku fara danna apps a website. To kamar kuke gani idan akwai wasu application da suke tare da account ɗinka na Instagram, ya kamata ka raba su, saboda Instagram za su iya bani account ɗinka ko kuma account ɗinka ya tafi har abada, ko kuma wani haka ɗan ne ya tsara account ɗin, saboda ya tsara wannan saboda ya samu dama ya ga account ɗinka yana da followers da yawa, yana so hakin din wanda account ya je sai da shi. To kamar kuke gani hanya ta biyu kuma da zaka hana ba za a taba hakin din Instagram account ɗinka ba, shine wannan two factor verification din. Na san wasu daga cikin uwa sun san shi. Kamar kuke gani bari zana muku maka akan sa. Kamar kuke gani ku dan yakuri gashi nan wannan. Kamar kuke gani two factor authentication din nan. Kamar kuke gani kai tsaye zai shiga cikin sa. So kamar da kake gani zaka zo ka danna get started. Kamar kuke gani gashi nan zan zo danna get started. Kamar kuke gani gashi nan na danna. Kamar kuke gani to za ku zaɓi hanyar da za a dinga turo muku da code wanda za ku dinga sakawa, ko da misali a ce kun manta password ɗinka, yadda ko da a ce wani haka ya gwada zai wannan ɗinka Instagram sharp a lokacin za su maka magana, suna maka magana za ka iya zuwa ka ce wannan activity ɗin ba naka bane ba, za a yi blocking ɗinsa kwata-kwata, za a dan tsaye da account ɗinka yadda ba za a taɓa iya hacking account ɗinka ba, sai da idan kai ne ka zo ka saka da kanka, sannan za a turo maka da wasu code. Idan ba a saka wannan account ɗin ba, account ɗinka ba zai taɓa hakuwa ba. To kamar kuke gani yanzu za ka zo fara, in kana so misali a ce zan saka WhatsApp ni nawa, in zo na saka WhatsApp, za ka saka phone number da kake so, phone number ka ta WhatsApp wacce kake so a dinga tura maka wannan verification din zuwa cikin ta. To kamar kuke gani yanzu zan dan jira a turo min verification, gashi nan an turo min da shi ma 21. Kamar kuke gani gashi nan yanzu zan sa 463. To kamar kuke gani yanzu gashi nan zan danna next. To ka gani wannan dan yaƙuri ba ta wannan number na bude wannan account na Instagram ba, kawai na bude shi ne dama. Wannan shine asalin account ina na Instagram wanda zan saka arewa wannan tricks. To kamar kuke gani idan ku biyo wannan hanyar kuna sakawa kuna ku kai tsaye zai wuce, saboda ni ma ba da wannan account bane na bude wannan Instagram account. To kamar kuke gani za a turo maka da login code wanda zai sa Instagram ba su taba ba, duk lokacin da za a yi wani abu a Instagram sai ya maka magana. To kamar kuke gani yanzu ga sunan application authentication app from your Play Store, zaka dauko wani application gashi nan key ne, irin wannan key din za a turo maka, ko ba zai abu ne wanda ba zai taba yiwa haka ya ce zai iya hake account ɗinka ba. To wannan shine karshen wannan bidiyon namu. Idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku like wannan bidiyon, kuma ku share ɗinsa zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki. Muna godiya.